more in the money, make a body go round. Give it to me sharply. Don't say for me. Ranar da ba su gaita ci shida, kai wa ga kokarin da ta yi ba. Sai shi duka an tattara sai sai. Na rasa girma Allah ga ji. Ba ka zauna mana ka mugo wani ba. Haba wannan ciwon ce da muka to kawai wani tare ni wani aljani wani zai buga da ƙasa muka yi kirina na take shi aljanin aljanin waye Baka tsoro mu muke kama aljanu mu daure fara da su ya sara mu kai ta kama aljini mu daure ko ta ba kana ne ko so mu baka tsoron addari ba